Alaikum warahmatullah. Uwa barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon namu. To bidiyon namu na yau zan nuna maka yadda za ka yi suprimate ɗin message chatting da duk wanda ka daɗe kana yi, ko da ya kai tsawon wata da watanni kai, ko da ya kai shekara guda, ko da ya fi shekara guda, duk iya chatting ɗin da kai da mutum a WhatsApp. Dangance da duk wani message da kuka yi tare da shi, tura foto da magana da baki da tura bidiyoyi, duka zan nuna ma yadda za ka yi suprimate ɗin duka komi da komi. Amma yana so kafin in nuna muku, idan mun gane farkon ziyartar ka channel ɗin ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma daman kai ka danna mana alamar subscribe, to kai kokari ka danna mana alamar like, domin wannan shine zai sa bidiyon na mai girma a nuna ma jama'a kowa su gani su amfana. To mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Abu na farko da zaka, amma dole sai ka kashe data ɗin wayarka. Misali bari in shiga cikin WhatsApp ina, gashi nan kuna gani wannan WhatsApp ɗin. A misali a ce wannan mun yi tacin da shi na tsawon lokaci, to kuma ta ya za a yi goge wannan abu wanda ba na son ya gani. Yanzu nan gashi nan kuna gani wannan rubutu, idan kun lura gashi nan wanda na zagaye din, na tura mai shi a 31 ga watan 5, wato mai kenan. To ta ya za a yi goge wannan abun gan ya fita daga wata kuma ya fita daga wayar shi, kamar a misali kamar haka, wanda kowa sai idan ka dafe shi haka zai baka wannan tukunya ta alamar gogewa, ga ta nan na zagaye. Idan ka dafa ta haka shine zai baka dama ka yi suprimate din shi ya fita daga wayar shi kuma ya fita daga wayar ka. To gashi ne kun ga bai bani wannan alama ba, ta kenan sakon ya jima. To ko da ya kai na tsawon lokaci, bari nuna ma za ka fidda shi daga wayar shi kuma ya fita daga wayar ka. Sai ka zo sai ka shiga akan settings din wayar ka. Bari dai tukun da farko in fara nuna tsawon lokacin. Na tura mai shi a 31 ga watan 5 karfe 2:11. To ka kenan ka san wannan ko. To sai ka zo sai ka shiga akan settings din wayar ka, parameter gashi nan. Idan ka shiga parameter din wayar ka, zaka zo ka buɗe da ke da kai application din wannan. Bari in duba. Yau to gashi nan kun ga na zagaye application din wannan, sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi, buɗo ma na fuska, sai ka ja a hankali, sai ka buɗo inda ke da kai WhatsApp din naka. Bari mu ja a hankali mu ga inda muka ga WhatsApp din namu. Kuna gani dai ina ja ina yin ƙasa a hankali. Yau wato yanzu ga WhatsApp din namu gashi nan a sama na zagaye, sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp din ya buɗe ma na fuska, sai ka zo sai ka taba akan nan wurin inda na zagaye, sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi ya baka na fuska, sai ka taba akan nan wurin. To idan ka taba akan nan wurin, to sai ka fita, sai ka ƙara koma baya, sai ka buɗo inda kake regular inda kake regular yar din wayarka. Idan a misali ta saki yar, inda kake regular agogonka nan wurin kenan, sai ka shige shi kamar haka. Sai ka zo sai ka shiga a nan gashi nan, sai ka kashe wannan automatic din. Idan ka kashe shi, sai ka zo sai ka saita kwanan watan da ka tura wancan message din, ko foto ko bidiyo ko dai magana, duka dai wani abin da ya shafi chat. Na ce muku 31 na tura shi ga watan 5, sai in zo sai in maido shi baya, sai in maida shi 31, sai in ce okay. Idan na ce okay, sai in zo nan wurin wajen agogon nan, sai in saita daidai lokacin da na tura message din. Na ce karfe 2:11 na tura shi, gashi na ɗora karfe 2:11, sai in ce okay. So abu na farko sai mu zo mu jarraba mu gani yayi ko bai ba. Yanzu ga WhatsApp din mu nan mun shiga. Bari mu je mu ga da suprimate din abin da na nuna muku. Yanzu nan gashi nan. To bari mu gwada suprimate mu gani. Sai ka dahe shi haka. Idan ka dahe shi haka, shi zai baka alama wacin tukunya, sai ka dafa ta kamar haka. To gashi nan kuna gani yana yin hakan. Yanzu nan wurin ya bani dama, ya ce in yi suprimate din shi fita daga wayar wancan kuma ya fita daga wannan waya. Bari in nuna muku.
sai ka dafa shi kamar gashi nan kuna gani inda na zagaye gashi nan ya rubuta yayi sufurmi mai sashi kuna gani. To a ta haka duk iya wasu inda kai mutum da mutum duk iya chatting din da kai da mutum abin da shafi photo bidiyo message da sauransu to a ta haka za ka yi kai sufurmi din su gaba daya. Jama'a dai fatan kun ji daɗin abin da na koyi da ku, inda kuma muka yi kuskure sai ku gafarci mu, kar ku manta danna mana alamar subscribe. Danna subscribe.